wannan kwallon. A ba ku baki ko? Wallahi ciyaman ya yi kokari. Aikin ciyaman ne a yau. Alhamdulillah an rama ma wawa. Inna lillahi wa inna Baiwar kai kokari. Wallahi baiwar kai kokari. sannu. Ɗan biyu ne ga gidan kibo. Kai ba uban nan ya gan shi. Aikin Abubakar ne ya haɗe. Yaron da aka haifa ya girma? Aikin Abubakar ne wannan. Shi ne wannan yaron da aka haifa? Babansa ma ya baro. A cikin ta na fada ta kama ni a buga soda. Ni wata da nake kin zan laida. Yankin yarda na san to ba ni babu na dama igiyar dauna ta rasa da ke na daga ta hulma. A cikin ƙaunar ki dai nisa har na zamto ba a rufi ni ba ni ganin kowa inda ke ce ba ni da haufi ko ya ki so zan je kirgar ke ce zan yi saifi. Gidan ƙauna yau a hanki na gobe sabon shafi ban kobewa sai kin gobe min cikin gwamna. Amma kana da bayan salansu ne. Madaratun so na yi nisa ciki kuma har da yi na tsoro ba ganda kira su jiri da jijiya ta kin gabe har koda wani sardauna. Ni ke zan bari wata ce na hujja da rabin gombe zan tashi in taka mana lera. Kwana kin ga da sanki da ke tashi da rashin ki abu na dogara a ɗaura mun laushe mai kinki ashe lalle za da aza masa har sashe zafin kauna ya zarce gawa ko mashi sabon yarda a gare ki kashe mai sharan kwallon. Sawa in zauce duka sa'anni dan mata kwalace yaujin kece kalmar soto zai kare ni ta yaya zan kauce so dai ya shiga ya da da maganonin laida. Ni da barka a cikin ta na fada ta gaskiya Gala series na tafiya.